da yawan mutane ba su san wannan emergency ɗin da ake rubutawa idan waya ta kulle ba. Shi wannan emergency ɗin yana amfani a daidai lokacin da ka tsinci kanka a cikin wani tsautsayi ko wani hatsari, ka suma ko kuma ka zamanto ba za ka iya yin motsi ba ko kuma ba za ka iya yin magana ba, sai wani ya zo kanka yana so shi kuma ya san wane ne kai, ko kuma yana so ya kira wani naka, ko kuma ya san address ɗinka. To a wannan lokacin daga ya danna wannan emergency ɗin, idan dai har ka saita wannan information ɗin, daga ya danna shi zai ga information ɗinka sun fito, wanda ya shafi sunanka da address ɗinka, da kuma idan ta kama a ƙara ma jini ma za a ga, idan ka sa blood group ɗinka za a gani. Sannan idan mace ce ma za ta iya saitawa tana da ciki, sannan ta iya saita ma ga daidai lokacin da za ta iya haihuwa. Sannan za ka iya ƙara lambar waya ta wani wanda za a iya kiransa kiran gaggawa. To ko da ba a iya buɗe wannan wayar ba, kawai za a danna wannan emergency ɗin ne. A wasu wayoyin idan ka danna wannan emergency ɗin, za ka danna wannan emergency information ɗin sau biyu zuwa sau uku, sai ya nuno ma sauran bayanan. Wata wayar kuma za ka ga ya nuno ma kamar haka, ga shi nan medical information da emergency contact. To sai ka yi sliding ɗin wannan abun nan ɗin na ƙasa. Idan ka yi sliding ɗinsa, to zai buɗo duk wani information ɗinka wanda yake ka yi setting. Idan mace ce za ki ga har da pregnancy information, ga shi nan blood group da nauyin mutum da kuma pregnancy status. In mace ce in tana da ciki za ta iya sawa. In an danna more ɗin nan za a gani ga shi nan da address da sauran duk wani information da ka cike. Sannan kuma emergency contact, shi wannan lambar waya ce wanda ka sa, wanda za a iya kiran wani emergency idan ka samu matsala. A yanzu zan nuna muku yadda za ku saita wannan emergency information ɗin, yanda idan ka samu matsala kai ma kawai za a iya kiranka ta hanyar amfani da shi. Ku biyo mu. Ka shiga cikin setting ɗin wayarka. Idan ka shiga cikin setting, sai ka je inda ake yin searching a cikin setting ɗin wayarka, sai ka rubuta emergency. Idan ka rubuta kalmar emergency, sai ka rubuta emergency. Idan ka rubuta emergency, wata wayar za ka ga ta nuno emergency information, wata kuma za ta nuno safety and emergency. Ya danganta da irin wayarka, shi ya sa kawai sai ka rubuta iya emergency. Idan taka safety and emergency take rubutowa, sai ka danna ga shi nan ka zaɓa. Idan ka danna ga shi nan information da za ka cike, ga medical information nan, sai ka shiga ka fara cike wannan medical information ɗin. Ga shi nan wanda ya ƙunshi sunanka, shi ne name. A ƙasa kuma ga shi nan idan ka cike bayanan, ka goge nan ka sa sunanka, sai ka date of birth ɗinka za ka iya saitawa. Ga blood type ɗinka za ka iya shiga shi ma ka saita. Ga tsayinka shi ma za ka iya saita shi. Sannan ga yanayin nauyinka. Sabida idan emergency ya tashi ba sai an je ana auna nauyinka ba kai, tunda kana cikin halin abun nan. Sannan idan mace mai ciki ne, shi ma sai ta shiga ta sa pregnant ce, sannan sai ta sa daidai lokacin da take tunanin za ta haihu, shi ma ga shi nan duk za ta iya saitawa. Sannan idan kuma kana kan wani magani ne ma, za ka iya rubuta medication ga shi nan. Sannan a nan sai ka sa kuma address ɗinka. Sannan ga medical note, idan likitanka ya baka wani medical note ne, shi ma za ka iya rubuta shi. Sannan ga organ donor, shi ma duk wani information ne waɗanda za ka iya cikewa. Bacin ka gama cike wannan medical information ɗin, sai ka koma baya sai ka danna inda aka sa emergency contact. To a nan za ka iya saka lambar wayar wani wanda za a iya kiransa emergency idan kana cikin halin buƙata, wanda ko a wani garin kake za a iya neman sa a sanar da shi halin da kake ciki. Kana saita wannan, to duk lokacin da ka shiga cikin wani jarabawa, in dai wayarka tana kulle, kawai ba sai an buɗe password ɗinta ba, kawai kai tsaye ana danna makunnar da take kunna wayar, kawai za ta nuno wajen nan. Ana danna emergency, idan wata kalar wayar ce za ka ga ta nuno emergency information a sama, sai a danna shi sau biyu. Ana dannawa sau biyu za ta nuno information ɗin da ka cike kamar yanzu, information ɗin da ka saita. Idan kuma irin wannan wayar ce da nake amfani da ita yanzu, shi ne za ku ga ta nuno ma wannan wajen da za ka iya yin sliding. Kana sliding sai ka ga duk information ɗinka an sa su. To kawai kira za a yi kai tsaye, ko kuma in ba a kira ba ma, ga information ɗinka nan, duk abin da ake buƙata. Idan asibiti aka kai ka aka kwantar da kai, duk za a ga information ɗinka. Daga nan sai a yi attending ɗinka. Ka ga ka sauƙaƙa wa kanka, ka sauƙaƙa wa su ma waɗanda suka zo suka same ka a halin buƙata. To kamar haka ake saita wannan information ɗin. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku yi mana liking, sannan a taimaka a yi sharing ga 'yan uwa su ma su amfana. Sannan kada a manta a yi subscribing domin samun videos a duk lokacin da muka ɗora.